Nijar 'yan uwanmu ne da martanin malaman Najeriya. Mutum 19 sun rasu lokacin da 'yan bindiga suka yi ƙoƙarin kutsawa fadar shugaban ƙasar Chadi. Haka ma a Najeriyar an samu rasuwar sojojin ƙasar lokacin da aka yi arangama da 'yan Boko Haram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Mutum 19 sun rasu a lokacin da 'yan bindiga suka yi yunƙurin kutsawa fadar shugaban ƙasar Chadi. Wasu bidiyoyi da suke yawo a shafukan sada zumunta sun nuna yadda aka rinka buɗe wuta a fadar shugaban ƙasar. Hakan kuma an ga maharan sanye da kayan farar hula. Rikicin, wanda ya ɗauki kusan awa ɗaya ana yi, jami'an tsaro ne suka shawo kan lamarin da ƙarfe 9:30 na dare. Haka kuma an jikkata mutum 9. Aƙalla 'yan bindiga 18 ne suka mutu, sannan aka kashe ma'aikacin gwamnatin Chadi ɗaya a lokacin da 'yan bindigar suka yi yunƙurin kutsawa cikin fadar shugaban ƙasar da ke N'Djamena, babban birnin ƙasar Chadi. A ranar Laraba, kamar yadda kafafen yaɗa labarai ƙasar suka bayyana, an kai harin ne a unguwar Jambalhar da ke birnin N'Djamena, inda aka yi artabu tsakanin masu gadin fadar shugaban ƙasar da misalin ƙarfe 9:30 na dare. Haka kuma an jikkata mutum 1. An ji harbe-harben ne 'yan bindiga da suka yi ƙoƙarin kutsawa suna ƙoƙarin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Chadi, wato Muhammad Idris Deby. Wannan dai ba a samun nasarar yin wannan juyin mulki ba. Sai kuma a ƙasar Nijar, inda malamai daga Najeriya suke ci gaba da yunƙurin kawo haɗin kai tsakanin talakawan ƙasar na cewa su guji wannan rikici domin mu da su 'yan uwa ne. Babu zancen wariyar launin fata, babu yadda za a yi wani shugaban ƙasa daga Najeriya ya zo ya raba kan 'yan Nijar, musamman mazauna arewacin Najeriya. A nasu ɓangaren kuma, shugaban Najeriya Bola Tinubu ya janjanta wa hukumomin rundunar soji kan rasa dakarun 6 da suka yi. Ya yi ta a arangama tsakaninsu da 'yan Boko Haram a ranar 4 ga watan Janairu a jihar Borno. Shugaban ƙasar ya miƙa ta'aziyya ga iyalan dakarun waɗanda aka kashe babu jimawa, da kuma sadaukar da kansu da suka yi ga ƙasar Najeriya. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Kar ku manta da sharing ɗin bidiyon mu zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki. Mun gode.